ina ɗaya daga cikin mutane na farko a wannan masana'anta da suka fara yin music video na mawakan siyasar. A arewacin Najeriya kamar yadda muke faɗa, ɗaya daga cikin matsalolinmu shine komai a baibai muke kallonsa, kuma komai gurguwar fahimta muka fi masa fiye da mu kalle shi ta fuskar abin da zai amfanar da mu. Ni na da kishi ne na ƙasata da mutane da al'ummata, saboda haka ba zan iya yin aiki da mutumin da zai zo ya yi ƙarya ƙirƙiri, ina jin shi zauna yana yin ƙarya akan abin da ba shi ne ba, kuma in yi wannan gaskiya ba zan, duk lalacewa ta ba zan yi wannan aikin ba. Shirin mabuɗi kamar yadda muke faɗa, ba kofar da ba ma son mu buɗe sai dai wacce take a kulle, kuma in ta kulle din kokari muke mu sa mabuɗin mu buɗe ta saboda me mu ga ina za ta bulle. Duk waɗannan da kaga suna yin sirarara din su nazira su kuma ka zo kafin su kafatanin su kaf duk kafin su fara. Wani sako ke da shi ga su mawaka da ma duk wasu masu harkar nishadi? Masu kallo barkamu da warhaka, sunana Nazir Ahmad Hausawa wanda aka fi sani da Ziriams. A ci gaba da kallon shirin mabuɗi tare da Usman Kabara.